Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna alheri ya kai muku. IOS da ECOWAS sai da yawo. ECOWAS ta aiko wanda mashawarci tsakanin ECOWAS da IOS ya je ya zamna da shugaban IOS Captain Ibrahim Traore. Ƙasar Rasha ta ce mutane daga Ukraine su tashi su tafiyansu bayan Ukraine ta kai wani hari da ya kashe ɗalibai 21 a ƙasar Rasha da sauran labarun ƙasashenmu da ƙasashen waje. Da farko dai alhamdulillah yau ranar Arafa, barka da sallah zan ce yau, kuma Allah ya amsa duka wanda suka yi azumi, Allah ya sa kun sha ruwa lafiya. Arafa bana kusan alhazai maza da mata miliyan 2 suka tahi ƙasa mai tsarki ƙasar Saudiya. Wannan abu ne da cewa tun bayan corona nan adadi sai ƙara ƙaruwa yake. Muke yi ma duka alhazanmu da suka tahi wannan haji, muke yi musu fatan a yi haji lafiya, musamman ma zafi na musamman da yake cikin Makka da kewayenta, da fatan za a yi haji cikin lafiya kuma ba tare da wasu sun jimu ba. Alhazai ku ci gaba da shan ruwa a cikin wannan lokacin kuma ku nisanci rana inda ba dole ta kama ba. Barkanmu da wannan sallah, kuma Allah ya sa mu gani gobe ranar sallah lafiya. Cikin wannan kwanaki masu albarka, cikin kwanaki da ya kamata a ce musulmi mun yi adalci, ina muka kwana a zancen Nadia, ko kuma dai kam shari'ar Niger ta yi halinta, tunda diyar da ta nemi kashe Nadia ya ce wanda diya wani tsohon minista mai faɗi aji. Shari'a ta yi halinta ne, ta rufe abun cikin sanyi ba tare da an zo an yi shari'an kirki ba, an je kawai an ɗan kalman uwayen Nadia. Shine muke tambaya duka, idan kun san me ya faru a shari'ar Nadia. Ƙarshen labari da muka samu shine na cewa mashara'anta justice sun saurari Nadia da ita waccan yarinyar, kuma menene decision ko kuma menene ake ciki shine muke bincika, tun da labari da yanzu ya yi shiru, babu abin da yake faruwa. Abin da muke fata ka a ce shari'ar Niger ce ta yi mugun halinta. IAS da ECOWAS, tawaga da ECOWAS wanda yake jagorantanta Mese Lassana Kuyate, wanda shine a wani lokaci ya yi secretary kin ECOWAS, kuma yanzu shine ya zamanto mashawarci tsakanin ECOWAS da IAS. Ya tahi ya zamana da Captain Ibrahim Traore a Burkina Faso, da sunan kenan Captain Ibrahim Traore, shugaban IAS, suka sasanta. Cikin maganganu da ya yi, shi Lassana Kuyate ya ce tun da matsalar da ta faru tsakanin wayannan kasashen guda uku da ECOWAS, shine ya ce kasashen mu guda uku suka kawa kungiyarsu ta IAS, kuma sai ya zamanto wayannan kungiyoyin sun zama guda biyu, dole a zamna a yi aiki tare. Ya ce babban ma sababi na wannan ziyara shine don a diba hanyoyi a ƙarfafa cooperation. Ya ce tunda kungiyoyi ne daban-daban guda biyu, amma ƙasashe ne Allah ya halicce mu cikin juna, harkan kasuwanci, harkan tsaro, harkan diplomasiya da abubuwa da yawa wanda dole sai an zamna an tantamna. Ya ce Captain Ibrahim Traore ya faɗi shawarwarin shi da direction da ya bada, kuma za su yi aiki da ita da a dawo a sa matakai na cooperation tsakanin IAS da ECOWAS. Ku diba 'yan shekara 2 kawai da suka wuce yadda mutane suke zagin IAS, suke kiran mu ƙasashe na talakawa, ƙasashe ban mu da ƙarfi, IAS babu inda za ta tafi. ECOWAS da muka ce zan mu hita suka ɗauki abun makaman da wasa, suka ba mu shekara guda, kuma daga baya suka zo suka ba mu wata 3 na wani ƙofa da za a buɗe ƙofar ta'addanci. Amma yau IAS garkuwan da ƙarfin da ta yi a diplomasiyancin, a sojin takan, a haɗin kai, mun yi ƙarfin ECOWAS ta kowane fanni, duk da cewa ana yi musu kamu daga ƙasashen waje. Wannan shine idan ka kimanta kanka, idan ka mutunta kanka. Idan kuma ƙasashe suka tashi suka ce incin kai namu ne na kanmu, alhamdulillah sai mu ci gaba da goya ma hukumomin na IAS baya, kuma mu ma mu ci gaba da tashi da riƙewa, don insha Allah IAS ita ce da gaske kofa na samun incin kai na Afirka. Kuma muke fatan mu gani ƙarfafa alaƙa da gyaran alaƙa tsakanin IAS da ƙasashen ECOWAS, musamman ma wurin fannin tsaro da bunƙasa arziki da zarganiyar 'yan ƙasa. Ƙasar Rasha, bayan mun gani na cewa kwana 2 nan suna ta kai baƙin hare-hare a cikin capital king Kiev, Ukraine, hare-hare wanda cikin shekara 4 nan Rasha ba ta yi ma Ukraine irin su ba, a sababin na cewa Ukraine ta kai ma Rasha hari guda 2, ɗaya a Rusi, ɗaya kuma a wani gari inda ya kashe ɗalibai kusan 21. Abun yanzu da yayi zayi, Rasha ta hido bayani ta ce tana kiran duka wasu baƙi wanda ba kenan 'yan Ukraine ba, da duka wasu diplomat su bar Kiev, tunda Rasha ta ce za ta ci gaba da ƙona Kiev don ta nuna ma duniya na cewa su ma fa ƙarfinsu nan ba wasa ba ne. Abu wanda
turawa suna nan sun rikice suna ga kaman bayan shekara 4 nan da suka yi ta goya ma Zelensky kenan dan daudin su baya, yanzu ya je ya bata ma Vladimir rai, kuma Vladimir Putin ya tashi yana yana musu kone-kone. Ukraine masu kama ma 'yan ta'adda a Sahel kinmu tare da dalilai daga ma su a Senegal, kuma da dalilai na wasu 'yan ta'adda wanda aka kama a Mali. Ukraine muke fatan insha Allah Rasha ta yi mata wulakancin da take neman ta yi mana a Sahel, kuma da muke fatan nasara ga Rasha dan a gama da duka 'yan ta'adda da masu kama musu kamar su Ukraine kin da sauransu. Daga su kuma kasashen Amurka, bayan mun gani ana ta wasa fiye da kusan wata guda a ce an aje wuta, an buɗe Hormuz, an yi wane ne, cikin daren jiya ƙasan Yahudawan zamanin nan Isra'ila ta kai ma Iran wani hari, amma Iran daman ta gaya musu idan an taɓa ta za ta ƙona duka wasu ƙasashe da suke kusa. Bayanai suka yi na cewa Tel Aviv a daren jiya nan Iran ta je ta yi ta mata ruwan wuta, wanda su ma kuma haka a Emirates UAE su ma Iran ta je ta yi mata wani ruwan wuta. Amma cikin wani bayanai muke gani na cewa yanzu ana kiran duka etranje da su bar ma ƙasar Emirates, musamman tun da ita ce ma ta taurin kai a cikin wannan tafiyan, ita ce take kai ma Iran yaƙe-yaƙe ta haɗa kai da Turawa. Yaƙi ya rikice kuma ta yi ya ƙara dawa. Mu dai fatan mu kullum nasara ga Iran, da fatan kuma yaƙi zai zo ƙarshe a duk inda ake yin shi a duniya, tun da babu a wuri wai wanda za a ce ga wani wanda ya ci yaƙi ya nasara. Duka wanda suka ci yaƙi da wanda suka yi asara, su biyu duka asara ne. Talakawa ne da sojawa wanda ba su ma san yaƙi menene suke ba, su ne yawanci ake zuwa ake kashewa. Ƙarshen labarin mu kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran ƙarin bayani. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.